Tijjani Gandu ku yi magana da shi, duk abin da za a bada yana hannunka. So ka san ni dan adam mutuli ne, ka ci ba ka so ka ga wani ya ci. Shi waye wannan wanda ya ci kuma baya son ya ga wani ya ci? Ka yi magana da shi Tijjani Gandun a yadda gwamna ya baka umarni? Ni mutum yana ganin ya kai shi, so yana ganin in ya shaurare ka kamar yawa sun taya. Kuma mun san haƙƙinmu yana hannun shi, ko ba yawa ne haƙƙinmu yana hannun shi, saboda ya san waka mun yi ba batu ba, kuma mu ba koyayyu ba. Shi dan sakon ko dai shi dan sakon, kuma shi ma gwamna yana da laifi. Ai ya san wanda ya masa aiki, ba ni kadai bane, muna da yawa mawaka. Ya kasa promotion din shi kansa a matsayinsa da gwamna, ya kasa promotion din mawakan da suka taimaka masa da irin social media. Shi yasa zaka ga ko abu ya dora yanzu baya ciran da irin da, saboda me sun manta dan social media ba su kai ba, suka ringa roko. Ba zan kira wani sunayen wasu ba, wallahi suka ringa roko. Ga group dina wanda sun sani, Shamsu Marash Media Forum Organization, certificate nake da shi akan sabgar nan, wanda suka dauka suka bada saboda irin aiki. Aka za su hana ka bacci a cikin sabgar nan saboda ka taimake su. Mawaka da yan social media duka wayoyinsu sun mutu har yanzu, sun rasa ta ina yanda za su aika sako.